ake karanta alƙur'ani wasan da ku saurare shi an sa kuma kawai da Allah kun tuna mun hakika fa sama Allah madaukin sarki yana cewa wasaiku ku yi gaggawa ku yi tsere mirar da kun daga ubangiji ina magabacin zuwa neman gafara mirar da kun daga ubangijin ku wajannatin aljanna tana nan arduha fadinta samawa wal ardu kamar misalin fadin sammai da ƙasai ku idan wanda aka tanadar da ita lil muttaqina ga masu tsoron Allah na'am الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين allazina sune wa'indan yunfiquna suke ciyarwa bi da'atillahi wajen bautar Allah fi sarra'i lokacin sarari wato lokacin wadata wa sarra'i da lokacin matsi wal kazimin al-ghaiz masu cije wushi masu daurewa akan dukkan wani abin da ya faru gare su suna daurewa abina annas kuma suna yafe mutane dukkan wasu ayyuka da ya zama su aka yi wa ba Allah aka taba ba sai sun yafi an da shiga kan mutane min manzalama wanda ga wanda ya zalunce su wallahu ka zanen ubangiji yuhibbul muslimin san masu kyawun aiki والذين إذا فعلوا فاحشة وظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون والذين سune wannan idza fa'alu fahishatan yayin da suka aikata aikin sako suka aikata zunubi kabihan mummuna kasina kamar zina da makamantansa aw zalamu anfusahum ko kuma suka zalunci kawunansu zakarullah sai su tuna Allah su ambaci Allah wata ga horo su nemi gafara da zunubin da saboda zunubin da suka aikata kuma ya gafi da zunubi ai ba mai gafarta zunubi inda za mu sai dai Allah wala yasiru ko mu zarce ba alama ba alu akan abin da suka aikata wancan mummuna hum ya alamuna suna sai أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين أولئك وإن متاني da aka ambata da za'uhum sakamakonsu magazuratu gafara min rabbihi daga ubangijinsu wajen natin kuma da aljannoni wato gonaki ta jari wanda suke gudana min ta a ƙarƙashin ta al'anharin koramai kalidi na biya a wannan gafara za su dawwama cikin rahmar ubangiji wani makai madalla ajar al'amin da ladan masu aikata aiki na kai ولقد من قبلكم فنبشروا بالذي فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين ولقد حقيقة مغد sun shuɗe min qablikum gabaninku sunanu ai hanyoyi da yawa min al-kufar da kafirai bi imhalihim da jinkirin da aka yi musu su ma'ukiru da na aka kama su fasiru to ku zamo ayyuhal mu'minun ya ku mu'minai filar a bayan ƙasa fanzuru ku duba kaifa kana aqibatul mukaththibin yaya ƙarshen wanda suka ƙaryata mursalai suke هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين هذا القرآن وانا القرآن بيان للناس كلهم yana bayyana wa mutane ne dukkan mutane gaba daya wa hudan kuma shiriya ne min dalalati daga bata wa mau'izatun kuma shi alqur'ani wa'azi ne lil muttaqin ga wanda suka ji tsoron Allah suka kiyaye aikata mummuna ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين
wala tahinu ya ku mu'minai kar ku rauni kar ku bakin ciki wa antum la'alawna ku ne za ku zama madaukaka ku za ku yi rinjaye in kuntum mu'minin in kun kasance masu imani ne hakan da gaskiya. إن يمسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Allah na cewa in yamsasakum qarhum idan wani rauni ya same ku ya shafe ku a Uhudu faƙar masar ƙauma hakika ya shafi kafirai ɗin ma irin wannan rauni bi badarin abadar watilkan ayyam wannan rane kuru dawilu ha muna jujjuya ta ne bainan nasu tsakanin mutane yawman nufin ƙakin wa yawman nufin ukura wani ya alama lahu domin Allah ya sanar da ku ilman zuhuri sani na bayyana allazina amanu wato wanda suka yi imani aka da su suka tsarkake bi imanihin a cikin imaninsu min gairihin daga wasunsu waya ta gida milkun shuhada'a yanki wanda suka yi shahada daga cikin wallahu la yuhibbu zalimin Allah baya son waɗanda suka zalunci kawunansu. وليميز الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Allah ya yi muku haka ne domin ya tsarkake wadda suka yi imani daga zunubinsu saboda abin da ya same su wayan haka ya kuma halakar da dukkan kalurai. أَمَّا أَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. Amma hasibtum ko kuna tsammani an tadkhulul jannata za ku shiga aljanna wadan ma ya alamin lahu Allah bai sanar da ku allazina jahadu wanda suka yi kokari minkum daga cikin ku ilma zuhuri sani na bayyana wa ya alama sabirina kuma ya sanar da ku wanda suka yi kokari fi shadai da a cikin tsanani. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. Ai hakika da kuna cewa kuna burin mutuwa kuna kwadayin mutuwa a fita yaki a je a mutu a je to min kabali an tarkau kafin ku sadu da wannan fakarar aikin to kun gani shi kun ga alamominsa wa an tuntan zuhuna kuma kuna gani na ido ba na labari ba. وما محمد صلى الله عليه وسلم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah na cewa shi ma manzo ne kamar kowa kamar yadda manzanni suka shuɗe hakika shi ma zai shuɗe kar ku ɗauka cewa an yi manzo wanda ba zai mutu ba shi ma annabi Muhammadu manzo ne kada hakika kada sun shuɗe min qabdihi daga gabaninsa rusulun manzanni a in mata yanzu in ya mutu au kutila ko a kashe shi ka gairihi kamar waninsa in kalabtun sai ku juya baya a da'a al'amiku a kan digadiganku rajatin ilal kubri wa manyan su wanda ya juya baya a da'a kibai a kan digadigansa wale durullah shay'an ba zai cuci Allah da komai ba wa sa yajzillahu shakirin Allah zai saka wayanda suke gode masa ni'imominsa. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد فجر نؤتيه منها ومن يرد والآخرة
نؤتيه منها وزادت للشاكرين. wato wannan ana nuna mana lalle mu zauna da sanin mu cewa lalle ba hakika mu ma yadda shi ainihin shugabanninmu suka tafi mu ma muna kan hanya. Kar mu ɗauka cewa ainihin wane ya mutu wane ya fi ƙarfin mutuwa, ko ga wane ta ƙadari ne yana ta zaluntar mutane yana ta cutar mutane, wata rana ba zai mutu ba. A'a, sai ya mutu wani ya biyo bayansa, ko kuma ainihin wanda yake waɗanda yake zalunta ɗin sun dawo sun taka wuyansa, kamar yadda Abdullahi bin Mas'udu ya yi wa ainihin Abu Jahil, ya karata Ar-Rahman a kan ruwan cikinsa. Kaga wannan wani abu ne da aka nuna cewa yanzu kamar Abdullahi bin Mas'udu ya isa ya zo kan cikin Abu Jahil, kai kusa da shi ma ya isa ya zo bai isa ba, amma sai gashi yau a ruwan cikinsa yana karata Ar-Rahman. Har gansa ya ɓaci ya ce don Allah ka ɗauko wuƙa ka yanka ni ka kashe ni mu huta. Ya ɗauko wuƙar ya zare wuƙa yanke kansa, ya huda kunnensa, ya ja shi ya kai shi har gaban manzon Allah, sakamakon irin abin da ya yi masa aka ninka masa. To bai zama ba nan gare za ta mutu illa bi izin za sai da izinin Allah bi qada'ihi da hukuncinsa. Kitaban a rubuce take mu'ajjalan da lokaci in ya lokaci kenan. Wa man yurid sawabad duniya, wanda yake neman ladan duniya sakamakon duniya a dukkan aikin da ya aikata, Allah ce nutihi min sai ba shi daga cikin duniya din, sai ba shi daga duniya din. Wa man yurid, wanda yake nufin sawabal lakirati, wanda yake neman lada kuma a lahira, nutihi min sai ba shi a lahira din. Wasanadin shakiri na kuma za mu saka dukkan mai gode wa Allah. وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير وما فعلوا لما أصابهم في سبيل الله وما دعوا وما استكانوا ولا يكون الصابرين. وكأين ديوة min nabi'in daga cikin annabawa kutila aka kashe su, ma'ahu daga cikinsu ɗin biyu da akwai mutane da yawa ba ma wahanu, amma ba su rauni ba, ba su lalaci ba, lima a sabon saboda abin da ya same su fi sabilillahi domin Allah. Min juruhin daga raunuka, jirahin daga raunuka, wa katalin anbiya da kashe annabawansu, wa sahabin da kashe abokansu, wa ma ba'uhu ba su rauni ba da jihadi akan hayyaki, wa matakanu ba su kasa ba, ba su karya wuyansu ba. Wallahu ka sani yibu sabiri na Allah na son masu haƙuri akan bala'in da ya dora musu. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وما كان بيذبوا قولهم فدسوا عند قتل نبيهم يعني دكش النبي ما سباتهم تare da tabbatar su a digadigansu wa sabari da haƙurinsu, illa an ƙalu sai dai su ce rabbana ya ubangiji igirin na ka gabata mana zunubana zunubinmu wai sirafana da barnarmu bi amrina cikin al'amarinmu. Wasabbin aka damana ya Allah ka tabbatar da digadiganmu bil kuwatin da ƙarfi alal jihadi akan yaƙi. Wansu naka taimake mu alal qawli kafirin akan jama'a da suka kafirce wa Allah. Yanzu da za mu iya zuciya mu iya daurewa akan wannan, da duk wani abin da yake shigowa ba zai shigo.
يؤتيهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة نعم. والله يحب المحسنين. wato wannan kalma da suka yi sai Allah ya ba su ladan duniya ya ba su taimako da ganima wasu da sawabin lahira da kuma yawan kyakkyawan ladan lahira wallahi hibbul muslimin Allah na san masu kyakkyawan aiki. يا أيها الذين آمنوا اضربوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. ya ayyuha allazina amanu ya wanda kuka yi imani in tudiqul ladzina kafaru in wa'annan da suka kafirta za su iya fi ma ya amuru da kun cikin abin da suke umarnin ku yarzukun sai su mayar da ku ala a aqabitin akan digadigan ku ila rukuri zuwa kafirci badan kalbu sai koma zuwa ga Allah khasirin tababbu. walillahu alaikum وهو خير الناصرين. bal Allahu maulakum Allah ne nasirukum bai taimakon ku huwa khairun nasirin shine mabibicin dukkan masu taimako. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. Allah madaukin sarki ya ce sannu riki da sannu za mu jefa fi kulubin ladina kafarun rukuba cikin zukatan wa'annan da suka kafi da za mu jefa tsoro bima ashraku saboda ainihin tarayya da suka yi da Allah ma lai na jin matukar abusun abin da suka yi wa tarayya din ba a saukar masu sultanan hujja ba wa ma'awahum kuma sunarun wuta ne wa bisa masuwar zalimina wallahi makomar azalimai ta yi muni. ولقد صدقكم الله وعده إذ رسولهم بإذنه حتى إذا بشرتم وتنازعتم في الأمر وعليكم من بعد ما عليكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم تلوكم عنكم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Wani gada hakika sadakakumullahu wa'adahu Allah ya gaskata muku alkawarinsa iyakun bin nasari da taimakon da ya yi muku inda husu da kun yi da kuke kididdige ɗaya bayan ɗaya kuna kashe su bi izinihi da izininsa hatta ya zafa shintun har kuka yi kasa kuka baje ga anil itali ga barin yaki wata na za'atun kuka yi jayayya kuka saba akan ainihin wani al'amari na zaman wurin markazi wa sai to kuka saba amra ku umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma arakumullah bayan Allah ya nuna muku ma tuhibbuna abin da kuke so minan nasar daga taimako minkum daga cikin ku wa man yuridu dunya daga cikin akwai wanda yake nuhun duniya kawai ya yi ganima ya je ya koma gida ya ci duniya wa minkum daga cikin ku man yuridu lahiratu da wanda yake nufin lahira shi ne kawai ya tabbata ne shi a zauna a kashe shi din shi ne yabi wato hatta kuta da har kashe shi ka Abdullahi bin Jubairi wa ashabi kamar Abdullahi bin Jubairi da abokansa sun masaraba kun sannan ya dawo da ku liyabtaliya kun domin ya jarrabe ku wada karafa ku amma da wanda yake komai dukkan wani mai laifi a wannan lokaci ku je an yabe muku ma ita ka bu wanda kuka aikata na laifi din wallahu zu falalin alal mu'minin Allah ma mutum fara ne ga wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. تريدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم ويخرجكم وأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله كبير بما تعملون. إذا تزيدون يا دوك نيسانت كنا gudu wala taluna ba ku dawo ba
ala ahadin akan ɗaya war rasulu gashi ko manzo ya da ukun yana kiran ku bi ukurakum maza ku dawo min mala'ikun daga bayan yaqul yana cewa ibadallah ya bayin Allah ilayya ibadallah ku dawo gare ni ba sabakum ya same ku gamman bakin ciki bil azamin da karewar runduna bi gammin da bakin ciki saboda bakin cikin manzon likaila saboda ai ta zanu gamme ba kwa bakin ciki alama ba ta kun abu akan abin da ya kuce muku minan ganimati na ganima kuma asaba kun da abin da ya same ku minan kace daga kisa wal hazimati da karewar runduna wallahu kabirun bima ta'malun Allah masanin abin da kuke aikatawa ne ثم أنزلنا عليكم من بعد الغم أرضا نعاسا يبني دائبة منكم ودائبة قد همتهم وأنفسهم يظنون بالله غير الحقيق عند الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لولا الذين كتب عليهم لقتلوا إلى مضاجعهم وأن يؤتي الله ما في صدوركم وليمثل ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Allah na cewa sun ma'anzala alaikum min ba'adil gammi amanatan sannan bayan bakin ciki ya yaye sai aminci ya same ku har nu'asan gengedi ya same ku ya gashe ɗa'ifatun yana lullubewa wasu jama'a milkun daga cikin ku wa humul mu'minuna su ne mu'minai wa ɗa'ifatun wasu jama'a qad hammat humu anhusuhum ainihin rayuwarsu ta himmatu ya zunnuna billahi suna yi wa Allah zato zanna gairil haƙƙi zato ba na gaskiya ba zannan jahilin zato irin na jahilci ya ƙuluna suna cewa ai malana min al'amari ai ba mu da wani umarni akan cewa lalle za mu yi nasara min za'ida ne min shay'in ba wani abu kullahun ka gaya musu innal amru dukkan al'amari dai kulluhu dukkansa ana danganta shi ne lillahi ga Allah yukuhu da suna ɓoyewa fi alwuciyin abin da yake rawukan zuma da ya budu da daga abin da ba sa iya bayyana maka ya da suna cewa laukana da namin al'amari shay'un da dai ainihin wannan al'amari da aka ce na taimako na nasara da za mu samu da akwai wani abu a ciki makudin na aida ba a kashe mu ba a wani a wannan wuri kullahun ka gaya musu lau kuntum fi buyutikum da kun zamo a cikin gidaddajin kuma labarazal ladina da wa'annan sun huta allazina kutuba alaihimul qatl wanda aka rubuta lalle sai sun mutu din nan minkun daga cikin wallahi da sai sun huta a kashe ila mabadihim a wurin kwanciyarsu wal yabtaliya da dai Allah ya jarrabe ku ma bi sudurikum abin da yake cikin zukatanku wali mai hisa kuma ya birrabe ma bi qulubikum abin da yake cikin zukatan naku wallahu alim da zata sudur Allah masanin abin da yake cikin kiraza ne إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما تذلهم الشيطان بعد ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. إن الذين كسبوا وإنهم تولوا da suka juya baya minkum daga cikin ku anil kitali ga barin yaki yawmal taqal jam'ani ranar saduwa da runduna guda biyu wato rundunar jama'a ta muminai da runduna ta kafirai inna martazallahum shaytan ne yayi shirin gusar da su saboda sashin abin da suka aikata na daga zunubin
cewa ga yanda aka ce su tsaya a markazi ba su tsaya ba suka koma suka tafi neman ganima waƙad haƙiƙa a ballahu anhum Allah ya yabe musu inda za ka sani ubangiji ga hurun lil mu'minina mai gafata wanda suka yi imani ne halimu mai haƙuri ne يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ya ayyuha allazina amanu ya ku wanda kuka yi imani la takunu kar ku zamo malakan kallazina kawaru ka wa'anda suka kafirce wato kar ku zamo kamar wannan munafikan wa qalu li ikwani suna gaya wa yan uwansu fi sha'anin a cikin sha'aninsu law kanu da sun kasance idan da rabu yayin da suka tafi yaƙi sabaru filardi suka tafi yaƙi can bayan ƙasa aukanu gudda ko zama mayaƙa laukanu inda na da sun zamo a wurinmu ma matu aida ba su mutu ba wa ma kutulu aida ba a kashe su ba liyaji alallahu zalika domin Allah sanya musu su masu faɗar wannan zalikar ƙauli wannan faɗa hasaratin asara bi qulubihim a zukatansu wallahu yuhyi Allah shi yake rayawa wai mutu shi yake kashewa a cikin ɗakin ka ma zai kashe ka a duk inda ka fita zai kashe ka kuma zai iya barin ka ka je ko ina ka dawo lafiya wala ma ta'maluna basiru Allah yana kallon abin da kuke aikatawa wai jaji ku bi zai saka muku da shi ولئن كنتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون ولئن قتلتم والله إن أنكشف في سبيل الله أو الجهاد أو متم كوكما متو أشندم لا مغفرة والله غافرة من الله دقى الله دقى دكا ذنوبكم wa rahmatin da kuma rahama khairun shine yafi alkhairi min ma ta jama'una akan abin da kuke tarawa na duniya wanda za ku mutu ku bar shi ولئن متم أو قتلتم إلى الله تحشرون ولئن متم والله إن kuka mutu bil wajhain aw kutiltum ko kuma aka kashe ku fil jihadi a wurin yaki aw gairihi ko waninsa la ilaha wallahi zuwa ga Allah ne ku sharu za a tara ku fi zakirta a lahira ko jazikum a saka muku فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين fabi ma rahmatin wato fabi rahmatin ma din za'ida ne fabi rahmatin min Allah ai daga rahamar Allah ne linta lahum ka tausasa musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka tausasa musu ɗabi'arka idan ka lahu ka yayin da suka saba maka walau kunta da ka kasance fanzan mai kunci ne galizar kai mai kuncin zuciya ai da sun ji tsoronka lalwabu da sun baje min haulika daga gefenka babu anhu kai musu yafiya kai musu rangwame anhum a gare su wata gafir lahum ka nema musu gafara a wurin Allah na zunubin su hatta a gafir lahum Allah ce har in gafarta musu wa shawiruhum kuma duk abin da zaka gudanar da al'amarinka ka shawarce su fil amri cikin al'amari ai kaga ba wani mai hankali da ya kai manzon Allah amma saboda a haka din ma sai aka umarce shi da shawari wato sai ya yi shawari
kuma yana shawari da sahabbansa ala kullu halin a dukkan abin da yake yi. Fatawakkalna bai za a zamta yayin da kai niyyar wani abu za ka zartar da shi, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inda za ka sani ubangiji yi kul mutawakkilina san masu dogaro da shi. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. In yansurkum Allah, idan Allah ya taimake ku ala aduwakum akan makiyanku ka yaumi badarin, kamar ranar badar, fala galiba da kun ba wanda ya isa yi muku rinjaye. Wa in yakazurkum, in ku Allah ya bar ku ya bar taimakon naku, ba man zallazi yansurkum, wane ne zai taimake ku min ba'dihi bayan sa ba. Wa ala Allah, ai zuwa ga Allah ne, la gairihi ba wani sa ba, wal yatawakkalul mu'minuna, wanda suka yi imani suke dogaro. وما كان لنبي أن يضل ومن يقل يأتي بما قل يوم القيامة ثم توفي كل نفس ما كسبت هم لا يظلمون. Wa ma kana, ai bai kamata bane nabi nan ga annabi an yi galla ya yi gululu, annabi ya ha'inci, annabi ya fi karfin haka a cikin kayan ganima. Kuma ya gululu duk wanda ya yi gululu, wanda ya yi ha'inci, ya tafi ma galla sai dai ya kawo abin da ya yi ha'incin nan yau mai kiyama, ranar tashin kiyama, hamilan ala'unki yana ɗauke da shi a wuyansa. Sun matuwa fa kulle nafsa, nan za a cika dukkan rai ma ka sabar abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa da komai ba. أم يتبع رضوان الله كمن باع بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Allah ya ce